Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, sannan ku da arzikin sa kasancewa da mu cikin wannan sabon bidiyo. Idan ka kasance baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa sannan ka zaɓi wani. Hakan ne zai baka damar samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Dan uwa, game da muka saba kawo muku sabbin platform a wannan tashar ta mu ta Fasaha TV. Insha Allah yau ma ka wani sabon platform an kawo muku kuma muna ga za a samu alheri a cikin sa. Kai tsaye yanzu zan tafi Telegram na taɓa link na kai naka link din zan bar maka shi a description na wannan bidiyo, sai ka je ka taɓa shi kamar yadda kake kallo. Yanzu bari mu ci gaba. Kamar yadda kake kallo a halin yanzu gashi na shigo cikin gurin kamar haka, cikin application wannan ne platform din kamar haka. Da zaran ka zo ka cika wannan platform din zan nuna ma yadda za a yi kai wani abu a ciki. Yanzu ban nuna ma yadda za ka yi register ba, to bari ka taɓa login kamar dai login zamu. Yanzu idan sabon register za ka yi kai za ka sa lambar wayanka nan, ka kofi wannan code din a nan gurin, sannan ka saka wayannan guda shidan a nan gurin, sai ka sa password guda shida, sai ka taɓa register sign up. Idan login za ka yi kuma gashi nan kamar yadda kake kallo, sai ka zo ka yi login a nan da nan, ka sa passport ɗinka, ka sa lambar wayanka nan, sai ka taɓa login. Yanzu bari mu yi login kamar yadda kuke kallo. Za mu sa lambar wayarmu a nan gashi dai kamar yadda kuke kallo. Bari mun sa passport ɗinmu, gashi ya wuce da mu cikin gurin kamar haka. Yanzu dan uwa, idan har kana buƙatar sa kuɗi na cikin wannan abun, ga yadda za a yi ka sa kuɗi. Idan har ka saka naira 5,000 a cikin wannan abu, 4,500, to fa a kwana 90 ga kuɗin da za ka samu 5,000. Kullum za ka na samun 700 da naira 50. To yanzu don kana so gashi nan dai kamar da ke kallo, don kana so ka yi depositing ne, sai ka taɓa nan kamar haka, zai shigar da kai gurin da za mu yi deposit insha Allah kamar haka. Idan na 5,000 za ka yi, ko na 10,000 ko na 100,000 ko na 30,000 ko na 50,000 ko 100,000 ko 1000 dai nawa kake bukata, za ka yi taɓa kansa kamar haka ko haka, sai ka taɓa nan guri. To idan a level 1 za ka yi zuwa ka taɓa wannan guri da kake kallo kamar haka. To dan uwa, da zaran ka taɓa shi zai wuce da kai cikin abun kamar haka. Yana wucewa da kai za ka taɓa wannan oke da kake kallo kamar haka. To 'yan sakanni aka baka ka gama wannan aiki da suke so ka gama. To gashi nan gurin, gashi nan sun zo sun baka account number da zaka sa kuɗin kai copy sa. Gashi nan 5,000 nan kace zaka saka kai copy. Sannan idan ka je ka turo kuɗin, sai ka turo fere screenshot ɗin tura kuɗin, wato ainihin ka tura ka zo ka samu su a nan gurin. Da zaran ka gama wannan cikin dan uwa, za ka zo ka taɓa submit ne kamar yadda kake kallo. Shine kawai iya ba za ka yi, ka riga ka yi depositing a ciki ba tare da wani matsala ba. Insha Allah za ka ci gaba da samun kuɗi. To dan uwa, idan har ka tara kuɗi kana buƙatar kai withdraw, za ka buka taɓa wannan guri ke kallo alamun me ɗin kamar haka. Da bayan ka zo ka taɓa shi, za ka zo wannan guri da kake kallo a rubuta withdraw, za ka taɓa shi kamar haka. To gashi nan dai minimum withdraw naira 1,000 ne, mu kuma 250 muke da shi. Sai ka zo ka sa naira a misali 1,000. To da zaran ka sa 1,000 zai wuce da kai inda za ka je ka saita bayanan bankinka. Za ka saita kamar dai yadda kake kallo. Yanzu muke so mu je mu nuna muku. Za ka saita bayanan bankinka. Idan ka saita, wato idan ka ƙara zuwa yin withdraw ba tare da ka samu wani wahala ba, za ka yi withdraw ɗinka ba sai ka ƙara saita komai ba insha Allah. To kamar yadda kake kallo, to gashi kamar yadda kake kallo, za ka zo ka saita bayanan bankinka a nan gurin. Za ka saka sunanka na banki a nan, ka sa account number a nan, sai ka zaɓi bankinka a nan gurin kamar yadda kake kallo a halin yanzu. Da zaran ka gama ka taɓa submit, magana a ƙari, za ka zuwa ka ci gaba da withdraw ɗinka ko da yaushe ba tare da matsala ba. Za ka yi sauke application idan kana so a wannan gurin. Nan gurin ta kalli mutane nawa ka gayyata da abu makamancin haka. To gashi kamar yadda kake kallo a nan, za ka ɗaura farar link ɗinka kamar haka. Ta shiga gashi nan, za ka yi copy kawai kamar haka. Da zaran kai copy dan uwa, ka gama komai, nan za ka yi login. Nan kuma nan ne za ka yi magana da customer care su ba tare da wani matsala ba. Mun gode da kallon bidiyon mu da kuke. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin bidiyo na gaba don Allah kai mu.